Mokuna nisa ya wakami la mpechi Fatima Zahra. Mokuna nisa ya wakami la mpechi Fatima Zahra. Mokuna nisa ya wakami la mpechi Fatima Zahra. Kurakani zani ziyara zanje kijanja nang aka enta insi da jini la baiki Fatima Zahra. Allah ka bana abunda bana zatan zan samu ka banna samu yakini la baiki Fatima Zahra. Kairin jina ta salati ya wanda bashi da geci ga annabun ka aminu la baiki Fatima Zahra. Alihin sahar ashabu la baiki Fatima Zahra. Auliya mabudin gaibu Fatima Zahra. Shirafa ugani gare ku kurkirki tani da san ku kaunar ku ce addini. Wallahi shauti jani kullun kana raina ina zan bushe wanganka. Baraha majirgin nu ka kwashi wanda kake so ga ka an kasa ganin ka. Kowa ya bar Kabul futuhati ya bar Allah su barka sakka kanka. Gibri mata san Allah mai kwarjini da kamala. Maula ya Shehu Sharifu dan Sale kai ne kofar shiga gidan mabaruka. Mokuna nisa da wakami la baiki Fatima Zahra. Muzube a kofar dakin uwar gidan Alizaki mu ce salamu alaiki la baiki Fatima Zahra. Ya mai sitir ta mutun da aljanda dabbobi muna sallama a gare ki la baiki Fatima Zahra. Ya tartatsin hasken aiki kina da da kyau a duhin da za a gano ki la baiki Fatima Zahra. Sayyida salamu alaiki la baiki Fatima Zahra. Bakuraishi ya la baiki Fatima Zahra. Sadiqa kete sirrin da zul jalali ya koye sanin ki sai a baiki. Matsayin ki yarin jayu komai da ke aka gane hanyar shiga aljanna. Masu makofar rabu kowa ya samu shiga a kofar gidanki ya zauna. Gatan ana boye boyen sarki dan ajabu to yanzu dole mu nuna. Ayabanki babu suluki wallahi ya zama aiki. Ba mu ba annabu ma yana ambaton matsayin ki mai zai saka mu zauna. Mokuna nisa da wakami la baiki Fatima Zahra. Hakkin ki ne a gare mu in har muna san Allah yayi da mu mu rike ki la baiki Fatima Zahra. Ke ce uwar da kike wa bayi abinda suke so aka za a ganki a barki la baiki Fatima Zahra. Komai ya samu mutum da za ya bincici kansa da za ya sha mamaki la baiki Fatima Zahra. Sai gane ke ce sirru la baiki Fatima Zahra. Ma'ana mabudin aikin Fatima Zahra. In ga dubu mai zanda naira dari ikiwani jazaba adanta suluki. Daga jin kadan a isarki na san idan aka kauta hanyar ki za a jigata. Yau ba abin da ya saura bayan fadin matsayin ki Zahra ukin kasaita. Ke ce kike yi wa kauni kyautar abin da ta darsa kafin a je ga bukata. Sayyida ina fada buri wallahi tari tari. Kibun ado da adan
ki da so irin mara hujja kuma kar ki bari ni na hujja kurani sa da wakari da bai ki fadi wazara ke ce kike da kujerar isa a fadar Allah ba a musun matsayin ki da bai ki fadi wazara ke ce kadai kika dauki nauyin halittun Allah dudan halal zai soki da bai ki fadi wazara sai da ki mun operation ki yanke duk wata cuta ki mun da shan kaunar ki da bai ki fadi wazara ki mun iso da gani ki da bai ki fadi wazara bace cikin halalar ki fadi wazara ki jira ni bawon bai ki dan san da manzan Allah yake yi wa yayan ki sai da ki bayyana sirrin ki ko kadan a gare ni ki mun irin kashafin ki ki ziyarci kalbi ki zauna in bar ganin wata sufa ko ina sai na ki kin san ni kin san shi wanda ke cikin kirjin nan dama ki ban daman ki in shigo me ka ziyara sanyin idanun nura kowa yazo wallahi yau ya ci alfarmarki ni dai ina gaurarki kurari sa da wakari da bai ki fadi wazara batule ke kika haska fili da gaibu a kofar gidan ki ba haraki da bai ki fadi wazara da tausayi aka san ki sannan da jin kai Allah yake kiran sunan ki da bai ki fadi wazara wasu yan adam sun manta rahmar ki ta shafe su burin su karmi yabe ki da bai ki fadi wazara sai da ki kare kusanci da bai ki fadi wazara sannan ki kara mutunci fadi wazara mashkura dole na gode irin abin da na samu saboda alfarmarki na gane wani sirri ga dan yau abun ƴaƴan ki kyautar su dole a kosa jirgi idan zai sauka tilas a bashi wajen sa a tare shi tun daga nesa zara utaskar rabu ke ɗaya kike yi wa bawa kyautar da tafi ƙarfinsa rahamar ki ba ta da geji ko da a dokar daji baran da zan yi murabus wajen faɗin matsayin ki na nakar ki warni na kosa kurari sa da wakari da bai ki fadi wazara kaunar ki ita ce hanyar da za a riski muradin abin da aka tunkara da bai ki fadi wazara hidima da san ƴaƴan ki shine ya saura gare mu wallahi mu ƴan faira da bai ki fadi wazara sai da ki jaddada niyya akan abun da nake na shigo labi ga ziyara da bai ki fadi wazara a gidan habibin Allah da bai ki fadi wazara Mahamudu manzan Allah fadi wazara dan san da manzan Allah yake yi wa ƴaƴan ki kitani in canja sura ki mun ado da adan ki dan kyan su farki batula ya kora mara alkhairi ki daga ni ke da hannun ki kwankin yaban da na bude ki dade na hannun jari ma'ana idan aka ce ina sha'iran ki batula fito a farkon fari afwan ina fada hujja in ka tsaya sai yayi maka danja a gidan giya matere ake bare a gidan ta ku tsaya jiran labari kurari sa da wakari da bai ki fadi wazara kai shin idan maka tashi ka ba ta rai da jiki wa waza ya san motsin ka da bai ki fadi wazara ko dan fada ka haifa idan har ya fi ka da santa matsayin uban aka baka da bai ki fadi wazara ka tuna a filin arfa kowa yana cin rawani a garin
hakika labbai ci fatima zara kai mai yasa ka ka zauna labbai ci fatima zara kuma ka sani an nuna fatima zara insanta ya maka nisa to sai ka so mai santa wata rana zaka ga kanka kaina yana kasa ummaki mun yirin kyautar da cikai wa magabatan mu jahanani jin wani sauti a ko ina sai na ki don kwarjinin farhamu duk wanda kika wasa nin da hannuwanki batula komai ya so zai samu ya kwalliyar al'arshi maganar ki ba ta tashi sai da ki mun ilhama in je na sake tafakkur aikin ki shine namu hakurari sada mutani da bai ki fatima zara Allah ka yaye hijabin da ke tsakanin bawa da kai a kowane fanni bai ki fatima zara kai mun irin kyautar da kake wa ahalin faira dan shehu mai diwani bai ki fatima zara ka dada wa annabi tarin isa da baitocin ka kakan Hassan da Hussein bai ki fatima zara dan fatima ka dade ni bai ki fatima zara kaunar su kar da abar ni fatima zara Allah ina da daka mun ka ba da karfin mulkin Imam Hassan da Hussein kafin mu sake risacin zan kara gaida sharifi sidi abban zai tuna zauna a san ka huta sharu a dan shirafau kai mun iso gunnana yau duka abun da na samu sanadin ka ne wallahi maula ya ga hannuna karkirki tani da santa dan annabin annabta daka asan sharifu mai tambarin fadiwi aka za a ganka barka abacin tunane ya ba ku sakon gidan fadiwi